Ku shiga YouTube channel ku sa Matashin Yaro TV ku danna subscribe, kana ku danna alamar kararrawa a domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Mun gode. Subhanallahi sannu. Nana kasra. Celebrity da waulo. Ayo. Dan bude waulan mu gani. Wace bi mu gani? Bara haska musu gani. Baharin da yana kake cin miyar kuka, ni za ka zaba? To saboda me sa ka zabe? Wallahi to Yi kake yi? Kai baharin kake yi? Allah ya rana dan iska. A ga har ma ma wulu ai.